wannan bawan Allah. Raba kai kare masa godiya. Raba ko bayan raina mutumin kirki ne. Allah ya saka da alheri ranka ne. Allah ya saka. Bawan Allah nan baya ga taimako na kuɗi da ya bani, ni dai ba a taɓa zaunar da ni an yi min nasiha mai ratsa jikina ba. Wallahi sakamakon nasiha da ya min, Raba na tuba na yi nadama. Kwatsam sai kuma wannan ibtila'in ya faɗa mu. Yanzu Aliyu kai ne da hawaye a idanka? Ban taɓa zamanin akwai da zan zubar da hawaye akan wani ba. Aliyu, har yanzu ban amincewa kowa ba. Kai nake jira, kai nake so, kuma kai nake son na aura. Aliyu. Yes. Me kake so yanzu? Ina so na san matsayina, kuma na san matsayin wancan banzan da ya kutso kai cikin gidana. Matsayinka har yanzu bai canza ba, domin da kai aka yi wa Sumayya baiko. Kuma kai za ta aura. Bilal, menene ra'ayinka akan auren Sumayya? Allah bayani ban wani ra'ayi saban naka. Ra'ayinka nake tambaya, na ƙashin kanka. Ko kai ma kana ganin kamar na zubar da girmana ko na karya kimar darajar gidanmu dan dai na aure Sumayya kamar da duk 'yan uwana suke gani? A'a. Bilal, ka faɗa min gaskiya. Inda kai ne a matsayina za ka iya auren Sumayya? A'a. Kamar yadda ba ku yi tsammanin zuwa na ba, haka ba za ku yi tsammanin abin da na zo da shi ba. Gaskiya ne. To amma dai Allah ya sa ba wani laifi muka yi ba. Ko kuma Maimuna? To, a yanzu dai ba laifi ba ne. Amma in kuka ji abin da yake tafa da ni, matuƙar hakan bai kasance ba, to raina ba zai yi daɗi ba, kuma an mun babban laifi.